game da zargin cewa Isra'ila na karɓar wani hatsi daga Ukraine, wanda ta ce an sato shi ne daga yankunan da Rasha ta mamaye. Ya ce wani jirgin ruwa na biyu na shirin sauke irin wannan nau'in hatsi a wata tashar jiragen ruwa ta Isra'ila. Yana mai cewa Isra'ila ba za ta ce ba ta da masaniya kan abin da ke faruwa ba. A cewar wakiliyar BBC, Kyiv ta gayyaci ambasadan Isra'ila domin tattaunawa kan batun, wani mataki da Isra'ila ta yi suka a kai. Mr. Zelensky ya ce yana sa ran Isra'ila za ta kaucewa duk wani mataki da zai iya lalata dangantakar kasashen biyu, inda ya ce Kyiv za ta shirya kakaba takunkumi kan mutanen da ke da hannu a lamarin. Isra'ila ta soki Ukraine kan bayyana zargin a bainar jama'a, tana mai kira da a gabatar da hujjoji. Rahotanni daga Ghana na cewa gwamnati ta kawo ƙarshen tattaunawa da Amurka kan tallafin kiwon lafiya. Ghanaian officials are quoted as saying that Washington wanted A cewar wakilin BBC, hukumomin Ghana sun ce Washington na son samun bayanan lafiyar 'yan kasar, wata bukata da Ghana ta yi fatali da ita. Kawo yanzu dai ba a samu wani cikakken bayani daga bangaren Ghana ko Amurka kan rahotannin ba. Rahotanni sun kuma ce irin wannan matsala ce ta dakile tattaunawar Amurka da Zimbabwe da kuma Kenya. Gwamnatin Donald Trump ta rusa hukumar bayar da tallafin Amurka a farkon wannan shekarar. Kana daga bisani, Washington ta sanar da wani sabon tsari da ke buƙatar ƙasashe masu tasowa su ƙara ɗaukar nauyin kula da lafiyar kawunansu. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An sako ɗan jaridan nan da aka tsare a Belarus saboda rahotanninsa kan gwamnati a matsayin wani bangare na musayar fursunoni da Poland. Andriy Pokobut, wanda ya kasance mai sukar gwamnatin kama karya ta Alexander Lukashenko, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 8 a shekarar 2023 bisa zargin tayar da rikicin kabilanci da kuma barazana ga tsaron Belarus. Ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka lashe kyautar karramawa ta Shakrov a bara, wadda Majalisar Turai ke bayarwa ga masu kare haƙƙin bil'adama da 'yancin ɗan adam. Kafafen watsa labarai na gwamnatin Belarus sun ce Belarus ɗin da Poland sun yi musayar fursunoni 5-5. Ɗaya daga cikin iyalan nan mafi ƙarfin arziki a Indiya da ake kira Ambanis ya yi ta yin ceto waɗansu dorinar ruwa guda 80 da ke fuskantar barazana a ƙasashe, wato da ke fuskantar barazanar za a kashe su. Yanzu haka dai dabbobin na cikin Colombia bayan da marigayi kasurgumin jagoran gungun masu fataucin miyagun ƙwayoyi na duniya, Pablo Escobar, ya shigo da su ƙasar. Tun bayan mutuwar Escobar, dorinar ruwan sun kai hari kan musunta tare da shiga wata makaranta. Gwamnatin Colombia na shirin katse haihuwar wasu daga cikinsu tare da kashe sauran. Amma yanzu Anant Ambani ya miƙa tayin ɗauke su zuwa gonarsa ta namun daji mai zaman kanta a jihar Gujarat ta Indiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi tsokaci kan yadda Isra'ila ke karɓar abin da Kiev ta bayyana a matsayin hatsin da aka sato daga yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye. Ya ce a karo na biyu wani jirgin ruwa yana shirin sauke irin wannan hatsi a tashar jiragen ruwa ta Isra'ila, yana mai cewa babu yadda za a Isra'ilar ta ce ba ta da masaniya kan abin da ke faruwa. Ga rahoton Amina Sahalu ɗan tata. Mr. Zelensky ya ce yana sa ran Isra'ila za ta guji ayyukan da za su lalata dangantakar kasashen biyu, kuma Kyiv za ta shirya takunkumi kan mutanen da abin ya shafa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wani jirgin ruwa da ke dauke da hatsi wanda Rasha ta sace ya isa tashar jiragen ruwa a Isra'ila kuma yana shirin sauke kaya. Ya ce hukumomin Isra'ila ba za su iya sanin menene kayan da ke cikin jiragen ruwan da ke isa tashoshin jiragen ruwan kasarsu ba, kuma ya yi gargadin cewa gazawarsu na hana jigilar hatsi yana kawo cikas ga dangantakar kasashen biyu. Tun da farko ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon
bidiyon sa ya soki Ukraine da yin irin wannan zargi a bainar jama'a. Yana mai dagewa cewa ba shaida ba ce amma za a yi bincike a kan lamarin. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaidawa manema labarai cewa ba zai so ya yi tsokaci kan wannan ko kuma ya shiga cikin wannan lamarin ba. A baya Rasha ta musanta cewa tana satar hatsin Ukraine. Na gaida Amina Sahalu ɗan tata. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya inda rahotanni daga jihar Adamawa ke cewa zuwa yanzu adadin mutanen da suka rasa rayukansu bayan harin 'yan bindiga a karamar hukumar Gombe ya zarta 30. Hukumomin jihar dai sun yi ƙarin haske game da harin wanda aka kai a ƙauyen Guyaku wanda ƙungiyar ISIS mai kirarin jihadi ta ɗauki alhakin kaiwa. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Al'ummar garin na Guyaku sun ce maharan sun afka mutanen da suka taru ne a wani filin wasa kuma a lokaci guda suka soma harbin su, lamarin da ya kai ga rasa rayukan mutum fiye da 30 yayin da dama suka jikkata. Ofishin gwamnan jihar ta Adamawa ya bayyana harin a matsayin abin bakin ciki, inda ya ce waɗanda suka kai harin sun ɗauki tsawon lokaci suna harbin jama'a tare da ƙona gidaje da babura da wuraren ibada. A wata hira da ya da gidan talabijin na Channels, gwamnan jihar Amadu Fintiri ya jajanta al'ummar na Guyaku tare da bayyana cewa an samar da jami'an tsaro domin ci gaba da kare su. We wake up today with heartbroken with these incidents of the criminal activities of the Boko Haram. A yau mun tashi da mummunan labarin wannan harin da mayakan Boko Haram suka kai wa al'ummar yankin. Hakan ya sa na zo da kaina domin in jajanta musu tare da kwantar musu da hankali. Gwamnati da jami'an tsaro na ɗaukar matakin tabbatar da cewa an ci gaba da kare al'umma. Yanzu dai an girke jami'an sojoji a nan kuma za su ci gaba da kasancewa a wannan yanki. Sannan za mu ba su duk wani taimako da suke bukata. The military are already here and they will continue to be here. Whatever that they need to be here, we will support them with. Kazalika, na ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Yahaya Guroji, wanda ya ce ya zuwa yanzu alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu ya ƙaru, sai dai matakan tsaro da aka samar ya sa hankalin jama'a ya kwanta. Ko da yake rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ba ta tabbatar da waɗanda ke da alhakin kai harin ba, amma kungiyar IS ta fitar da wata sanarwa inda take bayyana cewa ita ce ta kai shi. Rundunar 'yan sandan jihar dai ta ce tuni da aka soma ɗaukar matakan bin sawun maharan, sai dai har yanzu babu wata sanarwar samun nasarar kama masu hannu a kai harin. Yankunan arewa maso gabas da arewa maso yammacin Najeriya na sahun gaba a kasar wajen fuskantar hare-haren 'yan bindiga na mayakan Boko Haram da kuma ISWAP, musamman a 'yan watannin nan, waɗanda ke kisan jama'a da kona garuruwa tare da yin garkuwa da ɗaruruwan mutane domin neman kuɗin fansa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To har yau dai muna Najeriya inda wata babbar kotun tarayya a jihar Jigawa ta umarci hukumar DSS da ta miƙa walida ga iyayenta, sa'annan kuma su miƙa jami'insu da ake zargi da ya mata ciki ga rundunar 'yan sanda. Iyayen walida dai sun garzaya kotu ne domin matsawa hukumar DSS ta ba su ita, sa'annan a gudanar da bincike akan yadda aka yi mata ciki har ta haihu. Wannan lamari dai ya yi matukar jan hankali a Najeriya inda jama'a ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu. Barista Kabir Adamu shine lauyan masu kara kuma ya wa Zaharaddin Lawan karin bayani akan abin da ya faru a kotun. Ko ta yi hukuncinta ta ayyana cewa hukumar 'yan sandan fararen kaya a dokar da ta kafa su ba su da hurumin da za su yi bincike akan abin da bai shafi national security issues ba. Dokar da ta kafa su bata ba su damar da za su yi wannan binciken ba. Kuma umarnin kotu ba a canja shi da san rai. Umarnin kotu cewa ta yi su danka yarinya a hannun iyayenta, shi kuma wannan mutumi da ake zargi a danka shi a hannun hukumar 'yan sandan jihar Jigawa su gudanar da bincike. Ba su yi ba, kotu ta ce wannan abin da suka yi sun saba umarnin kotu kuma reni ne ga kotu. Don haka kotu ta yi umarnin lalle tilas su danka yarinya a hannun iyayenta ba tare da wani sharaɗi ba, kuma su ɗauko wannan jami'i nasu su kawo shi gaban hukumar 'yan sanda na jihar Jigawa a gudanar da bincike mai zurfi a kansa akan laifuffukan da ake zargin sa da shi. Kamar ita kotun wani bayani ta yi ko hujjoji ta kawo yayin da take yanke wannan hukunci? Kotu ta kawo hujjoji na dokoki da shari'u da kuma hujjoji na shari'a wanda muka ayyana mata da kuma wanda ta kawo da kanta. Akwai National Securities Act wanda ita ce dokar da ta kafa hukumar 'yan sandan fararen kaya da hukumar National
Intelligence Agency NIA kenan da kuma Defense Intelligence Agency. Ita wannan hukumar ta ce za su yi bincike ne kawai na sirru na ƙasa, ba inda ta ba su damar gudanar da bincike akan laifuffuka da ya shafi fyaɗe da satar mutum da kuma ajiyewa mutum ba bisa ka'ida ba. Don haka ko ta ce wannan su kansu hukumar 'yan sandan fararen kaya sun saba dokar da ta kafa su. To kamar shi lauyan hukumar DSS me ya shaida wa kotun, kai kana cikin kotun me ya shaida mata? To abin da shi lauya ya faɗa Abdulmalik Sani ya yi wa kotu godiya akan hukuncin da ta yi, kuma ya ce shi amma a nasa mahangar zai je ya sanarwa waɗanda suka sa shi aiki kenan hukumar da yake wa aiki domin abu umarnin kotu. Amma wannan yarinyar a baya mun gani cewa an danka ta ga hannun gwamnatin jihar Jigawa, amma ku kuma kun sake komawa gaban kotu gashi har ta yi hukunci. Takamaimai wani abu ne ba ku gamsu da shi ba ko kuwa har yanzu ba ta je ga iyayenta ba ne ko me yake faruwa? To alhamdulillah abin da dai aka yi wa akan yarinya kamar zan ce drama aka yi. Abin da yasa na ce drama sun yi wasa ne na kwaikwayo. Sun ɗauki gwamnatin jihar Jigawa an kira gwamna an kai shi an ɓata masa lokaci da sunan za a bashi yarinya. Suka ɗauki yarinya suka bashi da sharaɗin cewa bata isa ta fita ta bar Abuja ba. Ba a yadda iyayenta su zo gurin ta ba. Za ta zauna a gidan gwamnatin jihar Jigawa amma a ƙarƙashin kulawar hukumar 'yan sandan fararen kaya. Yanzu haka akwai kakarta da 'yan uwanta sun je su ba su iya ganin ta ba. Mahaifinta bai taɓa zuwa ya ganta ba. An yi masu batta su bashe je ya ganta sinki. Bugu da ƙari daga ƙarshe shine wannan yarinyar har yanzu tana ƙarƙashin kulawarsu da zantuttukansu. Ba wanda ya isa ya je kusa da ita sun yadda, saboda haka kaga umarnin kotun nan dai ba a bi shi ba. Barista Kabir Adamu kenan lauyan masu kara akan batun walida. To yanzu haka agogo na cewa karfe 3:14 a unguwar Hausawa da ke jihar Kano Najeriya, haka kuma lokacin yake a unguwar Maradawa da ke jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar. Kuna sauraron shirin rana ne tare da Ibrahim Yusuf Muhammad daga nan sashen Hausa na BBC. a jamhuriyar Nijar gwamnatin kasar ta kaddamar da sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa da nufin ƙarfafa tsaro da kuma wato zamanin